alaikum jama'a. Sunana Ibrahim Mustapha Usman daga gidan talabijin na IB Top TV. Barkan mu sake saurare da ku a cikin labaran nan. Ni ne zan kasance da ku a yau. A yau ne za a yanke hukunci tsakanin gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da kuma Dr. Nasir Yusuf Gawuna. Shin me ra'ayinku akan wannan? Kuna ganin waye za a iya ɗaukar wannan mulkin a bawa? Shin Abba zai ci gaba da mulki ne ko kuma za a ƙwace a ba Gawuna? Ga dai ra'ayoyin mutanen gari da muka ji. A yau ne za a yanke hukunci a babbar kotu tsakanin Abba da Gawuna. A ganinka waye zai samu nasara a kotun kenan? To gaskiya dai ni a ganina Abba gida ne zai nasara, saboda in kai duba da yan hujjojin da yanka kawowa, to gaskiya dai ba na sanin da Abba Gawuna. Ko? To kai yanzu misali a naka ra'ayin wa kafa ra'ayi kenan cewa ya nasara a kotu? To gaskiya dai ni a ra'ayina wannan nake so a ba, na so a ba Abba gida. Yawwa. Oke, kai ma dan jahuran ne kenan. To mun gode, za ka iya gaya masu kallo sunanka? Sunana Usman Musa. Ok, to Malam Usman Musa ba, mun gode. Yawwa, sunana IB Top daga gidan jarida na IB Top TV. Yawwa, duba da wannan shari'ar da ake gabatarwa ta Abba da Gawuna, a ganin ka waye zai iya nasara a kotu? To ni dai a gani na Gawuna shi zai nasara a kotu. To me yasa ka ce haka? Abin da yasa na ce haka saboda su ne nan da mulki. Za su yi amfani da mulkin da suke da yi su juya su bawa Gawuna. Ok, to kai kenan yanzu kana wani bangare kenan? Ni ina bangaren APC man. Kana bangaren Gawuna kenan kama? Ina bangaren Gawuna ba sosai ma. Ok, to yanzu za ka iya faɗa masu kallo sunanka? Sunana Adamu Jibril, amma mutane da yawa sun fi sani na da Blue Promise. Ok, to Malam da Blue Promise muna godiya. Sunana Ibrahim Mustapha Usman, na zo daga gidan talabijin na IB Top TV. A wannan shari'ar da ake gabatarwa ta Abba da Gawuna, a ganin ka waye zai nasa? Ni a gani na gaskiya Abba ne. Me yasa to kace haka? Saboda tun da farko shi ya fi yawan gurgu da kuma magoya baya da abin da ake wani sai da baya da aka je kotu ake cewa gashi. To kai yanzu kenan kana ina kenan? Ni ina gaskiya tsagen Abba. Kana ɗanyen Abba gida? Na'am. Ok, to Malam Waye Bigi Boy muna godiya. Yawwa jama'a, kuma za ku iya rubuta mana ra'ayinku a cikin comment section. Za mu sanar da ku da za an yanke wannan hukuncin. Saboda haka idan yau shi da zuwan karfa ko wannan channel din tamu, ka taimaka ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙarar sanarwa. Yace za mu dinga sanar da kai da za mun ɗau sabon bidiyo. Sai an ji ku. Ni ne Ibrahim Mustapha Usman mai labarai daga IB Top.